na daga, na daga, waka nake fa na daga, na daga, ƙarya suke fa na daga, shine suke fa da na daga, dabda suke fa, shine suke fa, na daga, daga nake fa, kai, sauti nake fa, kai, daga nake fa, kai, gaba suke fa, na daga, waka nake fa, kai, gaba suke fa, kai, daga nake fa, sarki nake fa, kai, gaba suke fa, ni ne ake kira fa, kai, bad boy nake fa, sarki nake fa, kai, canji nake fa, fita nake fa, kai, ƙarya suke ne, wai, ha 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 ha. Some Any idea as to the grades last received in college to be accepted at top medical school? If you have face who is the how talented someone has to be to lead a surgical team, they fall on their knees and they pray to God that their wife doesn't miscarry, or that their daughter doesn't bleed to death, or their mother doesn't suffer acute global trauma or lost emotion. mun gano su kai, sun san an ce mu kai fa, ni ne ke sani fa kai, gaba suke ne wai, an ci su kai fa, ni ne ke faɗi fa kai, an ci su kai fa, mun zarce wai fa, waka muke fa, kiɗi muke fa kai, fita muke fa, sun san mu kai, sun gane zaki ake so kai, zargi suke so, na daga, waka